Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kasancewa da mu a koda yaushe a nan tasha ta mai albarka, barkanku da arzikin ƙara kasancewa da mu a koda yaushe a faɗin duniya. Muna muku fatan alkhairi, sannan muna jin daɗin kasancewa da mu da kuke da mu a koda yaushe da faɗin duniya. Wato musu ya shirin a duniya wanda kuke bibiyar mu a koda yaushe a faɗin duniya, wanda wato ne kuke kasancewa da mu a koda yaushe da misalin ƙarfe 8 zuwa 9 na dare, wanda muke kawo muku shi wannan shiri mai suna a duniya. To jama'a masu kallon shirin nan, insha Allah shirin nan ba zai gaza kawo muku ba. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shi kamar yadda muka saba kawo muku shi. Mu dai kawai fatan mu ku ci gaba da mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna alamar ƙoron sayarwa domin samun shi ingantaccen wannan shirin mai suna a duniya kamar yadda muka kawo muku shi. Sannan insha Allah shirin a duniya ba zai gaza zuwa muku ba, za mu ci gaba da kawo muku shi a koda yaushe kamar yadda muka saba kawo muku shi. Allah ya bai ci gaba da ci gaba da samun wannan shirin albarka.